Excel on the mix. Sai na ga liyaliya Allah ka DJ Sauti and the bit. Sai na ga liyaliya Allah ka amince yayo da uban gida domin sada zumunci. Farko na sa Ubangiji mai mulki na karamin ka salati gurin ɗaga amina shugaba na halittu annabin dina ka kara da sahabbai kaunar su a raina. Sai na gani haliya Allah ka amince yau zana gombe mu gana da liyaliya sarkin wakar nan mai samu dariya ko da kasa zani to sai na ga liyaliya hanyar da na dosa ba ta da karangiya. Ka ƙara rike Allahu shi ke maka kariya sako na magauta ka ture kai shariya wakar da kake yi baka tara masoya fasalar haka kenan ka tara makiya. Sai na gani haliya Allah ka amince baiwa ce fa ba za a musa ba duk wanda yake ganin zancen ba haka ba zan so ya matso min ya zauna ya yi duba a yi mishi gaba na fa ba za a gaza ba. Allahu yake yi ba ba wai dan adam ba wani ga ku a tare ba san ka yake ba ya yaba ka gaban ka in ba ka nan ya yi zamba jama'a sai mu gane shi rabon ka ba za ya bushe ba. Sai na gani haliya Allah ka amince sako daga bakin UMD wanne ya rabbi na roka ya karo ɗaukaka ne sarkin da ya sabo kuma ya mishi zane don zane ya aliya ikon Allah ne. Ni na kama soyin ka kenan ka ji zance ina kuke magauta ku zo nan ku yi rance baiwa ce kuma ma nasara ce ba ka a girman kai bare ma makamanci. Sai na gani haliya Allah ka amince kowa da gwani na shi ne kai na rike lau ya rabbi ya ja maka kwana ka ga malau ya kare maka sharrin magauta da suke ga ya nuna musu ci gaban ka ba za su iya ba. Sai na ga liyaliya Allah ka amince yayo da uban gida domin sada zumunci. Sai na ga liyaliya
Record.